cikinsu kuma guda hudun nan aka zo duk abin da ke cikinsu aka kwashe shi gaba ɗaya wanda ake da bukata da shi aka ba annabin ƙarshe shine annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, aka tattara mai su cikin Qur'ani. Qur'anin nan kuma aka ɗauki Fatiha, suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'anin nan, aka ɗauki suratul Fatiha aka tattaro duk manufofin annabawan nan aka sa a cikin suratul Fatiha. A cikin suratul Fatiha din nan aka ɗauki aya ta 5 aka ware ta ita ce manufar annabawa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta mawa kuma kai kadai muke neman ka taimake mu akan wannan bauta, idan ka taimake mu akan bautar nan zamu tsira. Shikenan a bauta mai kuma a tsira. Shikenan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kowa in ya taho in yazo ce ake ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, mutane na ku zo ku bauta ma Allah, ba ku da ban bauta shi kadai. Shi yasa suratul Fatiha take dauke da sirrin da Allah kadai san sirrin su. In ka kasa addu'a da ita, ka kasa kiro sirrorin, ka ce kawai tatawassalu bi sirril Fatihatil kitabi, Allah ya ma kaza, ka gama. Ibnul Qayyim cikin Zadul Ma'ad yana cewa suratul Fatiha duk wani wanda zai faɗi sirrinta zai faɗi ya abin da Allah ya haskaka mai ne ciki, amma ita ce surar da tafi kowace sura sirrin da ke cikinta Allah kaɗai santa. Da ta masani wannan wal Qur'an shine ita wadda abu sab'u masani, abun nan wannan Qur'ani in ka karanta ta, in ka zo sallah babu ita ba sallah, duk wani abu da zaka yi in mai albarka ne sai ka faro da ita, saboda da farkonta, saboda kai al'umman kai kana cikin mabiyan Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, sammahu Allah Muhammadan, Allah ya ce shi Muhammad, dukkan annabawa sai da suka yabi manzon Allah, to kai ma sai ka yabe shi a matsayinka na mabiyansa, sai aka ce maku Hammaduna. Shi yasa duk abin da za ku yi sai kun fara da ita sannan yayi albarka, in babu shi babu. In za ku yi sallah sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, idan za ka ci abinci, in ka ci abinci ka gama ka ji daɗi sai ka ce alhamdulillah sannan kai abin da ake so. Idan za ka yi huɗuba ko za ka yi magana sai ka fara da innal hamdalillah ko alhamdulillah wassalatu wassalamu ala, duk abin nan da za a tafi saboda darajar wannan matsayi na mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe kenan wannan yana nuna cikin Fatiha sirrin da ke ciki ba dan kadan bane. Ko damuwa kake ji, ko ciwo kake ji, ko wani bakin ciki ne yake damun ka, dauke ta kai ta karanta ka gani, karanta ta a cikin Zamzam ka sha mamaki. Ibn al-Qayyim da kanshi ya faɗi yace malamin sa Ibn Taymiyyah yayi magana, shi ma ya sani, ya aikata, ya gani lokacin da yace mujarrab ne bayan nusus da suka sani shay'un ne mujarrab, yace ya taba zuwa lokacin da ya fara zuwa aikin haji, ya isa yana cikin damuwa, yana cikin bakin ciki, yace amma da ya dauki suratul Fatiha ya sa ta a Zamzam ya karanta ta kaman so 7 ya sha, yace sai ya ji an kwance shi kaman yanda ake kwance goro. Yace gaba ɗaya an kwakwance shi kaman an kwakwance shi daga cikin matsaloli. To ya zai masu Ibn Qayyim ba su fama da matsaloli ba, wanda suka yi ta tabo har da Yahudu da kowa ma. Ba dole ba? Sadaka sirrin ta ba karami bane. Kuma ga hadisin da ya nuna ma wannan sarki da abin da ya ce wani da yazo kawai sahabin Annabi, ai da yazo abin da ya dauka kenan, ko cikin ku akwai wani mai magani, ku ne kuka ce ku ne mabiyan annabin nan da ake magana, ko akwai wani sirri tare da ku, ga sarkin mu kunama ta cije shi ko maciji, wallahu alam, wani abu ya cije shi dai irin waɗannan, ai gashi na yana ta suma, an rasa inda za sa shi. Yace muna da shi, muna da sirri, to zo ku ba mu. A'a ba za mu ba ku ba, tunda ku marowata ne, ai mu ma mun ce ku ba mu masauki kun ki, yanzu in kuna so mu ba ku magani sai dai kuma mai tsada da ku. Aka ce za a ba su awakai masu ɗimbin yawa akan wannan, za mu ba ku awaki da tumaki masu yawa akan, na manta adadin su. Suka ce za mu ba ku, suka ce, ya ce to shikenan, ya ko zo ya karanta suratul Fatiha ya tofa masa, ya ƙara karanta ya tofa masa, ya ƙara karanta ya tofa masa, ya ce in an jima ma zan dawo ƙara. Kafin ya dawo suka ga ya fara mirmijewa, aka dawo ya ƙara, suka ga ya miƙe, aka ƙara, shikenan ku kawo alƙawari. Ya warke tsaf kaman ba abin da ya taba shi. Kai ma da ke ku yi ka gani, sha mamaki. Shi yasa mai Ibn al-Qayyim da yazo sai da ya faɗi magani, yace magunguna kala 3 ne. Yace magani na farko shine wanda Allah da kanshi ya gaya mana, yace magani ne kaza, to shine Qur'ani. Yazo sai wanda aka ƙara samu cikin nassin shi da zuma. Daga nan aka taho aka yi ta, sai ya ce na biyu shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce gashi ga waɗannan magunguna ne, kamar habbatu sauda, zaitun da su wane ne. Wannan duk mutum yana so Zadul Mi'ad babi yayi musu ma, ya kawo su.
wannan shine magani na tashi na farko. Mataki na biyu wanda suka je suka koya kamar likitanci, waɗanda za su je su yi karatu a kai, ce kaza an sha ana hada da kaza a sha guda kaza a sha guda kaza, in Allah ya so za a shikenan shi ma magani. Mataki na uku na aqaqir, waɗanda za a bada sun sani wannan itace kaza an sha aka hada da wannan ana sha, su gada suka yi, ba dole sai mutum yayi karatu ba ko bai da karatu, aka ga mai in ka ji ciwo kaza tsinki wannan kasa, in ka ji ciwo kaza tsinci wannan, kamar yadda ran naka ba mu labari, in kunama ta cije ka ka je ka shafa albasa ko wala ran ma aka ce ko agoga kaga wannan ba dole sai mai karatu ba, sai ko ji kawai zai yi shikenan ka rike. Ko kuma idan abin nan ya cije ka menene ma maciji ka sa menene kace na kashu kaga to kaga waɗannan su kama a kakir sunan su, zaka iya ji na wannan zaka iya ji na wannan. Shi yanzu da ya faɗi wannan din nan ya ji ne shi ma, kuma an gwada an yi. To wani ma yana iya samu wata ciyawan kuma ita ma ya ce ita ma an sa tana yi, ba shikenan ba. Idan yanzu aka ce idan ka nemi kitsan burduddugi now in ka nemi kitsan burduddigi ka sa hannunka ka jajjaba hannun ka sa hannunka cikin wuta sai ka ji ba ta kama ka. Shine me burduddigi dan Borno ya fi karfin ka. Malam Sani menene burduddigi, wani iri ne? Yawwa ka ji to dan Borno da kana mi ba za ka kashe shi ba. To dan karamin nan ne kuke gani, kai kana ji an ce maka shi fa burduddigi kato ne fa yafi sauran duka girma, amma fa fushi da shi. Mu da lokacin muna yara ai muka yi fushi kada kukumura fuskar nan kamar ta burduddigi, saboda haka za ga yana fushi yana haka tana kumbura tana su yayi fushi. A ce ka gaishe ne yana fushi kamar fuska kamar ta burduddigi, yana ma mutane fushi ba. Sai za ka je makaranta ka je za ka wayo ka duka tsiya. Na cizo ai dan kaɗan guda ɗaya shi ne ma mai cizon dama wannan ai ban ji ba. Ai shi ne dama, ai shi ne ɗin da kake jin ana cewa ai burduddigi, to ba fushi gare shi ba. To cikin shi maciji ke samun kayan aiki, in maciji ya haɗiɗiye shi sai dai zama wani wuri, to daga nan in kayan aikin shi da sun kare yanzu ya ƙara samun additional reinforcement na kayan fada da ya fushi mai bala'i. Sannan kuma in yayi cizo, in yayi har ya caki mutum, to kuma abun sai dai adda. Amma in ya gama karar da su, ai shi yana harbi yana sara, abun shi na raguwa ne, yana kara dafin na raguwa, to sai ya je haɗi irin waɗannan burduddigin ya haɗiya, to ya ƙara fushi ya ƙara kuma kayan aiki. To daga nan in ya tafi dan Borno dan Borno kun gane ya jama'a. To irin waɗannan abubuwan saka ga ana faɗin su, to sai a ce su ma magani ne, amma bit tajarrub ake ganin su saboda tajriba ko saboda abun nan, ba dole ne wannan sai malamai ko sai abun nan din su ba, to sai a samu wannan. Ala ayyati hali, amma fa ba maganar da muke kenan ba, ya akai ma muka zo nan na mance. Saboda haka abinda ake so mutum dole ya san akwai Allah, akwai halittunsa, akwai bayinsa, kuma kowane suna tsayawa matsayinsu, kuma Allah yana bada umarni ya ce ayi ko ya ce a bari, kuma shine manufan wahayi da aka aiko annabawa manzannin Allah su zo su ce ma mutane ku yi kuma ku bari, ga hanyar da za ku bi akai ku wurin Allah. Wanda ya saba ma wannan hanya zai gamu da fushin Allah tabaraka wa ta'ala. In an ga dama fushin nan ai shiru a kyale shi sai an je lahira, in an ga dama fushin na fara dandana mai tun a nan duniya. Ya fito ko? Wa qada ala asma'ihi